wannan da za ta mutu ma a gidan nan wallahi tallahi da na huta da abin da yake faruwa a cikin gidan nan. Lalle Hajiya Atina sai yau na gane baki da hankali. Zan iya baki naira 500 kullum. Allah da gaske kake yi? Me haka kuma Alhaji? Kamar ya ne haka ban gane ba me yayi haka? Kar kuma na kira ta ya gane. To me zan yi na hana ta shan shayi na? To ko kawai na shiga ɗakin. Na san abin da zan yi. Samira, ina da fatan baki sha. Ban sha ba Samira. Na gode wa Allah. Na gode Samira. Amma ina neman wata alfarma wajenki. Ina jinki. Dan Allah, kar ki sake kowa ji wannan labari. Ko da Hajiya ce. Insha Allah ne miki alƙawarin ba wanda zai ji wannan labarin. Na gode Samira. Mana barka ne yawa ya gida madalla na ce an ciro kuɗi ne An ciro kuɗi mana bai rufe da ciro kuɗi na wallahi ne fa kin mun ban gane na maka kana da kuɗi a kuɗi gai nawa ne da kai wa to yanzu ke kuɗin kamar nawa kike so la aka iya bani miliyan 1 miliyan? Ya kai kin taɓa jin an yi miliyan a irin mu? Ko kana da 250?
kin gaba ke ba fago na gyada bace da zan tsaya ina ciniki har 200. To yanzu me kake so ka ce kai baka ganni ba ne? Na ganci. Ayo sai me ai dukan takalmi sawu ne zai taka shi. Inda ba za ka iya ba kawai kai gaba. Kuɗi kawai shine rayuwarki. To kina ruwa? Wallahi kina ruwa. Na dai ji ba komai sai an jima. Bari in je aikin da aka mun. Ka je aikin da aka maka. Kawai mutum ya fi karfin ku dinga zuwa kuna tare su. A'a kuma ai magana kuma ta wuce dan Allah bankan buwa kake mun abin da zai bata ma. Ba bani dariya sai an jima. Mugun jini, mugun jini, mugun jini. ɗauka ba za ka zo ba ko gurin aiki na kasa zuwa. Ta yaya ba zan zo ba? Aikin san dole in zo ai tunda har ne miki alƙawari zan zo kofar gidanku. Yau dai korafi ya kare. Gashi dai na kawo ka kofar gidanmu. Gaskiya ne na ga gidanku kuma gaskiya ba laifi. Alhamdulillah ina farin ciki da na zo na ga gidanku. Da fatan za ka dinga zuwa dai? Kama alƙawari? Zan dinga zuwa na miki alƙawari. Don saboda da ke nake kwana da ke nake tashi. Shikenan Allah ya kawo ka. San me ke bani mamaki ne kawata? Sai kin faɗa. Kalan soyayyanki da Sidi. Ke kenan baki da wani aiki sai boye mishi wace ce ke? Kin boye mishi matsayin iyayenki. Kin boye mishi matsayinki. Ƙarshen abun ma har ma sai da tuwo kike yi wai kina nuna mishi ke me sai da tuwo. Me yasa haka? Daya ki ji kawata. Kin gane? Ina jin ki. Ba ki gane ba duk abin da zan ga miki da ke dai ba za ki gane ba. Ke baki san soyayya ba? Soyayya ita wadda soyayya da kika ganta ana kana soyayya ne kin gane? Soyayya kana yin ta ne saboda ba dai ki gane ba ne kawai. Ke na san halinki. To amma yanzu ke kina ganin irin kashe miki kuɗin nan da yake miki wannan ya miki wannan. Kina ganin yana son ki kenan? Ke baran ga miki ma. Ba wani albashi ne da shi ba kawata. Haka? Soyayya ke ba a wani san mai kuɗi yanzu. Ki je ki samu talaka wanda zai iya da ke kin gane ki yi ku zauna lafiya ku a baki aure ke kina da ku gidanku da kuɗi wani yana da kuɗi ya kike ganin abin. To maganin ki dai na gamsu da shi kaɗan. Yanzu dai sai shi zamu ƙara haɗuwa. A wata an saki a layi. Bye bye. Sai an jima. Amin wa alaikumus salam. Gogo. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahu akbar. Gogo yaushe kawun ya rasu? Allahu akbar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To shikenan gogon Allah kai mu gobe ga mu nan zuwa. Kawu ya rasu? Allahu akbar. Allahu akbar. Allah ya ji kan kawu.
in Allah kai mu gobe za mu tafi ƙauye ko saboda ai sadakan uku da mu. Hajjaji Makatu, to je ka fara zuwa ƙauyen ki da ni. Tun da kike zuwa ƙauyen ki baki taɓa gayyata ta mun je ba, sai yanzu zaki zo min da wata magana wai goban Allah kai mu za mu tafi ƙauye tare. Hasali ma idan kika je ƙauyen sai ki ce min kwana biyu zaki sai ki je ki sati. Ki je kawai ni zan samu lokaci daga bayan zuwan gaishe su. To yanzu komai ya riga ya canza a gidan nan, don haka dole ne ni ma in canza. Abubuwa sun canza a gidan nan. Sosai ma kuwa. Hajiya, me yasa kike so ki ringa gaya min magana gatse me yasa kike so ki ringa shigan min hanci da kudindine abin da kike fa bana so fa na gaya miki bana so ya kike ne ma ki mai da ni wani karamin mutum ne ko sa hanci ne ni malam dakata da Allah babu fa abin da zaka gaya min yanzu wallahi in saurare ka idan ka gaya min baki zan gaya maka baki idan ka gaya min fari zan gaya maka fari babu gudu babu ja da baya ni kike ga wannan maganganun to ka dake ni mana ni kike ciwon da kike sosai ma ba zan iya dukan naki bane kada ka kuskura wallahi kada ka yadda kada ka kuskura dan ka dake ni wallahi ba zan daga maka kafa ba dan ina iya hada maka jini da majina ni zaki hada wa jini da majina hajiya ni jini da majina to billahi allazi la ilaha illa zan sharara miki marin in yaso in ga yadda zaki hada min jini da majina to bismillah ki tashi ki tafi kawai yanzu ba sai gobe ki je na sallame ki Nusaiba, na kira ki ne ina so zan yi magana da ke, da haka ina so ki bani hankalinki. Zaɓi ne zan baki guda biyu. In Allah kai mu gobe zan tafi ƙauye ta aziyan kawo. Da haka ina so ki zaɓa. Ko dai mu tafi ni da ki, ko kuma ki koma gidan ubanki, don kin san dai ba zai taɓa yiwuwa in baki a cikin gidan nan ba, don ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba. Hajiya kenan kin yi babban kuskure da kika ce zaɓi kika bani ga gidan ubana me zan yi da gidanku me zai sa na biki wallahi ni na tsane ku na tsani zama da ku ai Allah kin tsane mu kin tsani kuma zama da mu to ai sai a tattara kaya a tafi ko a tattara a tafi tattara kayan ki mani a ƙara gaba yawa Hajiya ai sai a tattara a ƙara gaba yauwa ina za ki ka dauko jaka gidanmu zan tafi tunda Hajiya za ta tafi ƙauye to dan Hajiya za ta tafi ƙauye shine zaki tafi gidanku an gaya miki gidan Hajiya ne ba gidana ba wace irin magana ke in kin koma gidanku mahaifin ke ce me uwa ɗaya uba ɗaya muke da mahaifinki ni gaza ne da ba ki to za ki koma gidanku ke da kike Maryam ba tana cikin gidan ba ita ma ta ce za ta tafi gidan ubanta mana ba inda za ki ji wallahi kar ki ƙara gaya mu wani magana Hajiya ni ne mai gidan ba Hajiya ba koma ke ita Maryam funta kika yi ke magana banza magana wofi a ce wani hajjiyar me ban da ma dai wani ne ni da gidana kina gaya mu wani magana hajjiya ba na son wannan irin magana ita hajjiyar da take magana ba ƙarƙashi na take ba ko ita Maryam din me ake mata da ina jin ki sai ba to me dalilin da zai sa ba zai bar ki zo gida ba. Ba zai taɓa yiwuwa ba, ki kwantar da hankalinki insha Allahu yau ɗin nan zan je zan taho da ke ko kuma in sa a kawo ki gida kin ji ko? Na sani ni sai ba, wallahi a kanki babu abin da ba zai iya yi ba, domin ba Allah a ransa na sani ni sai ba. To. Nisaiba ce muke waya da ita. Hajiya gobe za ta tafiya ya kamata Nisaiba yau ta dawo gida. Ban ita a waya. Nisaiba ga abbanki. Ke ba wata gaisuwa nake nema a gare ki ba.
me na zaki da gida dan Hajiya ba ta nan sai me to nan din da kike zaune ai yafi nan din inda nake ke bari in ga miki na fuskanci fakin raina ne me zaki zo ki a gidan nan to bari ki ji duk sanda zaki fito sai da izinin sa sai ya baki izini sannan zaki fito kuma kamar inda ya zo nan kafa da kafa ya dauke ki har gida to haka in zaki zo nan sai kin tambaye shi izini ya baki izini sannan kuma shi zai kawo ki kamar inda ya zo ya dauke ki na dai ga miki wannan umarni ne nake baki malam abin da fa ba zai taba yiwuwa ba a cikin gidan nan wallahi da kai da dan uwanka idan kuka sake ko wani abu ya sami yata wallahi sai nayi shari'a da ku gaba ɗayan ku to na fuskanci baki da mutunci ko to zan wulakanta ki kuma ki sani cewar dan uwana ne nafi kaunar sa akan ki zaka ki shiga tetayenki to wallahi duk ma abin da zaka ce sai dai ka ce wallahi yau zan dauko yata an da ita cikin gidan nan in yaso in na da ita da ni da ita kace gaba ɗaya mu hada mu tattara mu bar ma gidanka haka ake rayuwa can din ma kamar ni ne uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da shi na san ba zai cutar da yadda na haifa a ciki na ba yata tamkar yarsa ce saboda haka in kin ga dama ta zo in ma kin ga dama ba ta zo ba to in kin ki sake ki dauka ba zaki je ki tore ki gani ki ga abin da zai same ku ga kayan miya nan in kin ga dama ki dauka ki shi gyara sun baki ki dama miki basa wannan ai can banza ne can waje ya zan rika magana ni da ke saboda raini kina mai mun da magana har ki rika faɗin magana batanci akan dan uwana saka ne haka ne ki da ki saki ki ce za ki rama wannan in kika kuskure kika fita da gidan nan to a bakacin aurenki ni tafiya zan je in dauko ni sai ba kuma naji sharadin ka umma ya lalata min rayuwata inna lillahi wa inna ilaihi raji'un irin sakayyar da za ku min kenan da sai ba ke da mahaifiyarki